muje yara na muje. Yawa yara na mun gani goben Allah ya gwada mu gobe ne kofin nan don haka ku yi kokari mu ciyo kofin nan mu yi suna in Allah ya da kofin nan kuma sai na ciyo shi kun ji kai waɗanga yaran ne za mu je da su wallahi babu yaron da ya shige waɗanga yaran lalle yau akwai kwallo kura uba kai wa nake gani Messi ka zo na zo min waɗanga yaran ne za mu kwallo da su ne waɗanga yaran sai Allah ba wanda ya isa shi wanki na waɗanga yaran wallahi ba su ne to bari in baka yaro guda ko ina zuwa bari in motsa jiki na yanzu motsa yawwa na ida ka'ida ina yaro ga wanga shi ne zan sa ya baka wahala zo nan gehe aje mana kwalo kai aje muku do aje mana kun shirya mun shirya kawai ka shirya anya ko wannan yaro ne wallahi ba zan yarda ba a sake wallahi kullo kai wallahi ba zan yarda ba ba za ka yarda ba wallahi ba zan yarda ba yo wallahi sai an ƙara sake bare ma kuwa na uku Messi ba matsala kullo sai an jima kuma kai za ka kai wallahi ba zan yarda ya hakuri dai dan Allah zo